Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maudi Rabi'u Barbe. A ranar 1 ga Yulin 1959, Najeriya ta fara amfani da silai daban na ƙashin kanta. Babban bankin Najeriya ne ya fitar da sababbin kuɗin da suka maye gurbin silai daban na yammacin Afirka da ake amfani da su a baya. Sababbin kuɗin sun hada da takardu da ƙarafa. Takardun sun kunshi fan biyar, fan ɗaya, silai goma da silai biyar. Ƙarafan kuma akwai silai biyu, silai ɗaya, sisi, taro, anini da ɗari. A ƙarƙashin wancan tsarin, silai la 20 su ne daidai da fan ɗaya. Haka kuma anini 12 su ne silai ɗaya. Sisi shi ne rabin silai, wato anini 6. Taro kuwa anini 3 kenan. Shi kuma ɗari rabin anini kenan. Asalin sunayen kuɗin kuwa daga harshen Ingilishi ne. Pam shi Turawa ke kira pound, silai kuma shilling, sisi sixpence, taro threepence, anini kuwa a penny. Shi kuwa rabin anini ana kiransa da ɗari saboda kafin zuwan Turawa, Hausawa suna amfani da wuri a matsayin kuɗi. Bayan da Turawan Birtaniya suka fara ciniki da 'yan Najeriya, sai suka tsaida darajar rabin anini daidai da wuri ɗari. Kuma tun a cikin 1880 ne aka fara amfani da kuɗin Turawa a yankin Afirka ta Yamma. An fara ne da silai da anini. Daga 1880 zuwa 1912, wani banki ne mai zaman kansa yake samar da kuɗin a madadin gwamnatin Birtaniya. Wannan banki sunansa British Bank for West Africa, wanda ya rikide ya zama First Bank of Nigeria PLC a yanzu. Daga 1912 zuwa 1959, hukumar samar da kuɗi ta yammacin Afirka ta fara buga kuɗin takarda na fan da kuma silalla na ƙarfe. A lokacin, kuɗin da ya fi girma shi ne fan guda, kuma ana amfani da shi ne a ɗaukacin ƙasashen yammacin Afirka da ke ƙarƙashin mulkin Birtaniya, wato Najeriya, Saliyo da Gambiya da Gwalkwas, wacce an zake kira Ghana. Sannan kuma darajar kuɗin daidai yake da fan ɗin Ingila. A ranar irin ta yau kuma, wato 1 ga Yulin 1959, sai Babban Bankin Najeriya fitar da silalla da fama-famai na ƙasar nan na farko. Su ma dai darajar su daidai take da kuɗin Ingila. Haka aka ci gaba da amfani da su har zuwa 1963, lokacin da Najeriya ta koma jamhuriya. Sai gwamnatinsa Abubakar Tafawa Balewa ta sauya rubutun da ke jikinsu daga Federation of Nigeria zuwa Federal Republic of Nigeria. Haka kuma ta sauya wasu daga cikin hotunan da ke jikin kuɗin. A shekarar 1968 kuma, lokacin da ake tsaka da yakin Biafra, sai gwamnatin mulkin soja ta Janar Yakubu Gawan ta sake yi wa silalla da fama-faman ƙasar nan kuskure ma. Haka aka ci gaba da amfani da fan da silai da sisi da taro da anini da ɗari a Najeriya har zuwa 1973. A ranar 1 ga Janairun 1973, gwamnatin Janar Gawan ta ƙaddamar da naira da kobo bisa tsarin naira ɗaya daidai da kobo ɗari. Kobban sun haɗa da ɗari, wato rabin kobo ɗaya, sai kobo ɗaya, sai kobo biyar da aka ci gaba da kira sisi, da kobo goma da ya ci sunan silai, da kuma kobo 25, wato dala. Takardun naira kuma sun haɗa da naira guda, naira biyar da naira goma. Sai dai kuma tun a lokacin darajar kuɗin ba su kai fan ba, domin kuwa naira biyu ita ce daidai da fan guda na Ingila. A ranar 11 ga Fabrairun 1977 kuma, sai gwamnatin mulkin soja ta Janar Olusegun Obasanjo ta fitar da naira 20 a matsayin kuɗin da ya fi kowanne daraja a Najeriya, domin tuna da marigayi shugaban ƙasa Janar Murtala Ramatu Muhammad, wanda aka kashe a yunkurin juyin mulki. Ranar 2 ga Yulin 1979 kuma, sai gwamnatin Obasanjo ta sauya samfurin takardun naira 1 da naira 5 da kuma naira 10. Su ma ta maye gurbin hotunan jikinsu da hotunan fitattun 'yan ƙasa da suka haɗa da Herbert Macaulay, Abubakar Tafawa Balewa da Alvin Ikoko. A watan Afrilun 1984, gwamnatin mulkin soja ta Janar Muhammadu Buhari ta sassauya launukan takardun kuɗin domin magance masu safarar naira ba tare da izini ba. A watan Oktoban 1991 kuma, sai gwamnatin Janar Babangida
ta fito da takardar naira 50 milin abin wazo biya. Gwamnatin ta kuma soke takardar naira 1 da sile 5 ta mayar da su karafa. Su ne akan yi wa lakabi da kwandala da ficika. A ranar 1 ga Disamban 1999, gwamnatin farar hula ta Chief Obasanjo ta kaddamar da takardar naira 100 mai dauke da hoton Chief Obafemi Awolowo. Ranar 1 ga Nuwamban shekara ta 2000 kuma sai ta fito da takardar naira 200 mai hoton sa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Ha kuma a ranar 4 ga Afrilun 2001 sai gwamnatin Obasanjo dai ta fitar da takardar naira 500 mai hoton Dr. Nnamdi Azikiwe. Sai kuma 12 ga Oktoban 2005 gwamnatin ta fitar da takardar naira 1000 mai hoton Alhaji Aliyu Mai Borno da Dr. Clement Isom. Daga nan kuma sai ranar 28 ga Fabrairun 2007 aka sauya fasalin naira 5 da naira 10 da naira 50. A ranar ne kuma gwamnatin Obasanjo ta mayar da naira 20 ta zama leda. A ranar 30 ga Satumban 2009 kuma gwamnatin Alhaji Umaru Musa Raduwa ta mayar da takardun naira 50 da naira 10 da naira 5 zuwa leda. Sauyi na ƙarshe da aka yi kudin Najeriya kawo yanzu shine lokacin da Dr. Goodluck Jonathan, inda aka fitar da sabon samfurin naira ranar 29 ga Satumban 2010 da sabon samfurin naira 100 ranar 19 ga Disamban 2014. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maudi Rabi Gudabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.